ga wanda suke da bybit exchanger tun da yanzu kuma suna so su yi amfani da partner link ɗinmu domin su shigo cikin team ɗin da za mu yi tafiya tare da su. To abu na farko da kake buƙatar yi domin ka yi swapping ɗin account ɗinka zuwa sabon account, abu na farko da kake buƙata, kana buƙatar yanzu ka je ka cikin bybit exchanger ɗinka ka yi swapping ɗin kayan da kake da shi ya koma TRX. Idan ka yi swapping ɗin abin da kake da shi akan bybit ya koma TRX, sai ka tura TRX ɗin zuwa kan Binance ko kuma wata exchanger da kake amfani da ita. Sai ka zo bayan ka yi wannan, abu na biyu sai ka zo ka fito sai ka nemo Chrome browser ɗinka kamar yadda kuka ga nan Chrome browser ɗina gashi nan Chrome. Sai ka danne kanta, tunda ta kan Chrome nake shiga na je na yi rijistan kowane kalan link. Sai ka taɓa wannan wajen da aka saka app info ɗin nan. Bayan ka danne kan Chrome ɗinka za ka taɓa app info. Idan kuka duba number 1 akwai notification, number 2 akwai permission, number 3 akwai clear wannan storage and cache. Sai ka taɓa kan storage and cache din. Sai ka taɓa wannan wajen da aka sa clear cache din nan. Daga nan da kuke gani kun ga na yi clear cache. Wannan na biyu hannun hagu kun ga an saka clear storage. Sai ka taɓa kan clear storage. Daga can ƙasa gashi nan an rubuta clear all data. Sai ka taɓa sai ka yi OK. Kun ga na yi OK. To yanzu na kammala yin refreshing na Chrome ɗina. To sai ka koma cikin WhatsApp ɗinka. Ga nan link. Wannan shine link ɗin da aka baka domin ka yi rijista na bybit ɗin. Link na partner ɗinmu kenan. To ga nan code. Wannan code ɗin suna buƙatan ka ɗauke su. Alal misali gashi nan kun ga aka ce BY ko BYJ PPW. Sai ka danne kansu sai ka yi copy ɗinsu. Kun ga na yi copy. Shi kenan sai ka yi click akan shi wannan link ɗin nan, ma'ana sai ka danna yi sau ɗaya. Kun ga na taɓa yi sau ɗaya. Kun ga Chrome ɗina dai ta dawo refresh, ta dawo normal, ba komai, na riga na yi clear ɗinta. Sai in taɓa continue to me. Ga nan yes I am in, wato ni zan shiga. Ga nan yana shiga da ni cikin bybit ɗin, ma'ana link na bybit ɗin da aka tura ma. Gashi nan yana login da ni zai shiga da ni ciki. Bayan ya shigo da kai cikin link ɗin kamar haka, ka jira wannan ruwan ya gama tafiya. Gashi nan a sama ka jira shi yawa ya kammala. To sai ka taɓa wannan wajen da aka sa claim reward ɗin nan daga nan ƙasa. Bayan nan na taɓa claim reward. Bayan ka taɓa ka ɗan jira shi minti kaɗan, sakanni ne ma. Yawwa zai kawo ka nan wajen. Idan ya kawo ka nan wajen, wancan tsohon account ɗin naka yanzu da kake so ka yi converting nashi, ka juya shi ya dawo zuwa sabon account, ka shigo cikin team ɗinmu. Idan da email ka buɗe shi, to nan sai ka sake saka sabon email. Za ka yi creating ɗin sabon email daman yana jiranka, da shi za ka yi wannan register ɗin. In kuma da phone number ne sai ka saka phone number ɗin da baka taɓa amfani da ita akan bybit ba. To idan da email ne, yanzu alal misali ce da email zan yi, na ƙirƙiri sabon email, sai yanzu sai in rubuta email ɗin. To ni gashi nan ma sun kawo min shi a nan ƙasa. Bayan nan kamar yadda kuka gan shi sai in taɓa shi. Gashi nan zan saka shi a nan wajen. Ina zuwa minti ɗaya da Allah. Gashi nan zan saka shi a nan wajen. Amina. Gashi nan ya zo. Kun ga na saka shi. To nan wajen sai ka saka passport. Ana so ka saka, ka yi creating ɗin passport ɗana. Sai ka saka suna da number. Suna mai ɗan wahala. Bari in buɗe muku don ga abin da ya kamata ku sa. Gashi nan kamar yadda kuke gani zan saka, kun ga dai babban harafi ne a farko. Bari in buɗe muku don ga gani. Babban harafi ne a farko. Kun ga na sa P babba, sai na sa pa. Kun ga dai kalma guda huɗu ba na suna. Sai number ma ana so ka sa guda huɗu, yansa 2090. Kun ga dai papa 2090 ya riga ya yi. Sai ka zo ka nan daga ƙasa kamar yadda kuke gani, daga nan ƙasa. Bari in sauke da wannan abin kurin ga gani. Daga nan ƙasa sai wajen da aka saka wannan referral code ɗin nan, ma'ana ka saka referral code. Wannan code ɗin da kuka yi copy na shi ku danne ku yi paste. Kun ga na yi paste. Sai ka taɓa wannan wajen da aka sa create account ɗin nan. Gashi nan na taɓa yi sau ɗaya. Zan yi verification.
ku zai iya nuna muku verification na wannan abin jiya din, tunda kana da bybit wani so kake kai swapping nata ka iya wannan verification din. Gashi nan sai in tafi cikin email din, wato sun tura min sako suna son je in dauko wannan sakon. Dan to cikin email kamar yadda kuke gani, gashi nan ina shiga cikin email address zan dauko sakon da suka tura mu. Na shigo na dan yi refreshing, bari dan yi refresh. Ga nan sakon sun turo min shiga shi na sama, kun fuskanta ba? Sai in taba shi kamar haka. In na taba shi kamar haka, ga nan sakon wannan lambobin sai in dauke su, sai na yi copy din su. Idan na yi copy sai na je wajen sai na yi paste. Kun ga na dawo wajen sai in danne sai paste. Oh, na zan bari in hango namban ku dan ya guri da Allah. 617625 617625 61 7625 ne ko? Ku je kun dan ya guri. Yawwa kun ga yanzu na kammala yin register. Kai ma haka za ka yi, kana kammala yin register sai ka je ka ɗauko apps ɗinsu kamar yadda kake gani. In kuma kana da apps ɗin sai ka je shi ma ka masa wannan clear cache ɗin, sannan sai ka shiga cikin apps ɗinka ka yi login da wannan sabon email ɗin da sabon passport ɗinka. Kun fuskanta ba? Idan ka yi sai ka yi verifying da BBN ɗinka lafiya. In dai kana harkan crypto ka san exchange da dama da BBN muke ta verifying kayan mu, babu wata matsala. Ya kai verifying da BBN shikenan normal ka yi swapping na account naka, sai ka turo kayanka da ka kai kan Binance ya dawo zuwa kan bybit ɗinka sabuwar account naka. Wannan shine ka yi amfani da me yake da suna a waya ɗaya ka kirkira ka yi creating na account biyu, kuma ba wata matsala ba. Wannan kamfanin bybit su suka ba da damar hakan komai da komai, saboda kowanda suna lose na account nasu ba za su iya dawo da shi ba, kuma sannan sun yi missing na email din. Duk ta wannan hanyar aka ba su offer da za su iya dawo da account nasu. To wannan haka ake swapping na account. Kun fuskanta ba? Za ka yi using da email address ɗin da ka yi register yanzu, ka yi login na account ɗin. Bayan ka yi login sai ka yi verification da BBN. Kun fuskanta ba? Kana verification da BBN shikenan account naka sai ka dawo da kayanka daga kan bybit kan Binance ko ta exchanger da yake yi transfer su dawo kan bybit. Daman wannan ka iya. In kuma baka iya ba kana iya magana yin tuna maka yanda za ka yi. Allah ya samu dace. Haka ake yi yanda za ka yi ka buɗe sabon account na bybit kenan, ka yi swapping na account naka. Haka ake yi.